da kun ji tambarin sautin mu waƙar mu ba ta yara cewa Alhaji Baba zan gaidawa mai rumba gwani na babba. Me kamfani na Oriba Rayis mai gidan mu tauraro ne. Da kun ji tambarin mu sai manya waƙar mu ba mai ma yara. Alhaji Baba mai rumbo mai Oriba muna gaida ka. Bismillah sarki Allah komai da kai muke farawa. Ubangiji ka bani basira waka na zo fazan rerawa. In yaba wa babbar kayya mai rumbo abun burgewa. Hamisu Sani in gode masa shine ya bani mota kyauta. Rabbana kan kara salati gun dan Amina baban Zara. Sayyidi Rasulillahi kowa ya bi shi ya gama tira. Ala sahaba in sanya su Isa sidina yi dabara. Domin sun Rabbana ka tsare mu sharrin dukan maza har mata. Yanzu jinjina ta musamman ce zanwa mai gida na babba. Baba Ahmad mai Oriba gwarzon mu wanda ba yaro ba. Jihar Maradi mun yaba halin shi abinda yayi ba mun boye ba. Ya taimaka wa al'umma da yawa gwarzon mu mai halin jarumta. Ga mai kudin da bai san rowa ba yan Maradi mun gaida ka. Baba Ahmed mai Oriba duka kasar mu sun shaida ka. Kai ke rabon gidaje motoci kuma ka kai mutum har Makka. Samun ka Makka aini ba ne mu alkhairi muke maka fata. Baba Ahmed mai Oriba cikin kasar mu kai jigo ne. Kai taimako abun na kasassu dan ba ka so ka gansu a zaune. Ba wai kasa ta Nijar din ba kab duniya suna shaida ne. Baba Ahmed mai Oriba ubangiji ya kara wadata. Tafiya idan da wani daɗi gare ta ba ƙarya ba. Alhaji Baba mai Oriba gwarzon mu ba yaro ba. Mai zuciya ta alkhairi mai koyi da kai ba zai taɓe ba. Baba Ahmed Gwaska ne kun san shi baya halin cuta. Kai ina gwanin wani ni ganau wanda ba ya ce mana a'a. Ya ba mu tallafi tari ya ce mu je mu kama sana'a. Baba Ahmed mai Oriba ubangiji ya karo sa'a. Bani manta alkhairin ka kai ne silar hawar motata. Mota ki ja mu sannu a sannu ki kai mu gidan da ake bada ku. Gidan uban mu mai Oriba kowa ya kishi ya shiga uku. Baba Ahmed mun yarda da shi ya safa mun kadara ku. Dole na ku ji shawakar mu Alhaji Baba ya cancanta. Kafin tsakar gari kake oga na jihar Maradi mun amfana. Alhaji Baba mai kaunar jama'a wallahi dole ne kai suna. Mai kamfani na Oriba Rayis cikin kasar mu kai mana rana. Baba Ahmed ikon Allah masu jama'a kai masu rata. Ubangiji ka kala tsare mana shi ya kala daukan kaya Allah. Kamar shi da fa'idan manzon ka rabana raba shi da illa. Ka kala taimaka mushi yanda yake taimakon mu bayin Allah. Isa Sidi da Hamisu dan gagawa mu hakan muke maka fata.